wallahi sai na samu jari au wai za mu ya mun saka yayi ni na kuma ne da mu na dauka daga jami'in senior staff masai na dauka daga jami'in senior staff Usman kaman mutumin kirki ya kawo mutumin shi shege wai kan da ga aure sai mutuwa shi da kai sarka wai tuba yake ashe wai Umar Tigani ya saka wannan layi ya sa mai sa shi kamar Umar Tigani ya san mutala kai kana nan ko ina wannan kudin kana ci a wajenka wallahi ne gida abubuwa nake kawai kai kana nan da ba saka ce ta ci ba ba wurin zuwa rashi ya saki dai ne ba ya tuba ka ba Allah wallahi ya ce zuwa ake wai ka yi ba kaga dai duniya wannan yare ku da tunani da su ne aiki na gaban ƙara ba da wallahi azin yaro ne na cika masa wallahi kullum lokacin da ci da aiki Allah ya